Ya ga ne. Ya ga. Wallahi kuma ina nan ne na dan je can din ne ya dake shi. Wai nan wajen suka ce. Wallahi ban je can ya na duba. Dan duba mana dan Allah. Ai ka san ranan sun sha kaya. Sun sha Sun kaya. sha kaya duba mana. Jakin sai ne cinye wata trainer rodi. Trainer rodi ya cinye yake ta kashin wannan. Kashin me? Jirgi da motoci shine yanzu nan da ina ne wanda zai iya kama a gefe. Kashin jirgi jaki. Jirgi da rodi. Za ka rena